Shin kai ma kana so ka bidiyo irin wannan? Ko nawa aka ce gare ni in dai har za a bani zan biya sadakinki, da zan zamo miji gunki, zan kare duka haƙƙinki, zama adali a mulkinki, mai martaba a fadarki, in kira ki suna sarau. Je zuwa in nuna maka yadda za ka yi irin wannan a cikin application ɗin CapCut. Kamar yadda muka saba za mu shiga CapCut ɗinmu, da muka shiga CapCut, so a yau video lyrics za mu. Me muka ce video lyrics? Abinda za mu yi sai mu taɓa new video. So idan muka taɓa new video a yau ba za mu ɗauki komai ba a nan, wannan library ɗin za mu je. Inda aka saka library a saman nan gashi nan za mu taɓa. So idan muka taɓa zai kawo mu guri irin wannan. So za mu ɗauki background ne a nan. Duk kalan background ɗin da kake so ka ɗauka za ka ɗauka. Idan wannan kake so za ka iya yin amfani da shi. In ka jira ya ɗan yi searching zai buɗe maka in gan shi. Kaddara a ce za mu yi aiki da wannan sai mu taɓa HD mu taɓa art. So kun gani zai kawo mana guri irin wannan. So kun gan shi. Kun ga background ɗin, to sai mu goge wannan. So abin na gaba da za mu yi shi ne za mu je mu ɗauko waƙar da muke so mu yi mata rubutu. Waƙar da muke so mu yi mata rubutu. Abin da za mu yi sai mu zo sai mu taɓa inda aka saka audio ɗin nan. So sai mu taɓa inda aka saka audio. Idan muka taɓa inda aka saka audio sai mu zo mu taɓa inda aka saka sounds. Sounds za mu taɓa. Idan muka taɓa inda aka saka sounds zai kawo mu guri irin nan. Sai mu zo sai mu taɓa gurin da aka nuna alamar nan guri nan za ka taɓa. Idan ka taɓa sai ka zo sai ka taɓa inda aka saka device. Inda aka saka device nan za ka taɓa. In ka taɓa shi to zai kawo ka wajen waƙoƙinka. Ga waƙar India. Idan waƙar India kake so ka sa. Idan waƙar Hausa ne ma, to misali yawwa kun ji wannan kenan. Idan wannan kake so ka sa. Idan kuma ba shi kake so ka sa ba, za ka yi ja ƙasa ka ja ƙasa. Ga wata waƙar ma bari mu ji. Idan saurayinki sunan shi Ado ko kuma budurwarka sunanta Ado, za ka iya amfani da wannan. Okay, so yanzu ga waƙar da muke so mu yi aiki da ita. Yanzu bari mu kunna ku ji. To yanzu abin da za mu yi shi ne muna so za mu saka irin abubuwan love da waye da waye. Abin da za ka yi sai ka zo sai ka taɓa ina, sai ka taɓa inda aka saka stickers. Inda aka saka stickers nan za ka taɓa. Idan ka taɓa inda aka saka stickers sai ka bari ya searching. To ga shi nan sai ka yi scroll kamar haka. So ga inda aka saka love. To yanzu sai mu bar shi ya searching. So kun ga love ɗin na ya bayyana. So za mu iya amfani da wannan. Za mu iya yin amfani da waɗannan. Misali, yanzu abin da za mu yi sai mu dawo da wannan farko, sai mu kunna. Yawwa, to yanzu za mu ƙara buɗe shi yanda love ɗin zai dinga bayyana sosai misali. To, yanzu kun ga mun sa wannan saboda muna buƙatar mene a nuna kafin wannan ɗin ya zo kenan. Idan kana so ma za ka buɗe shi, za ka iya buɗe shi. Za ka iya buɗe shi zuwa ƙarshen bidiyon ka idan kana so. Yanda za ka yi kenan, to zai dinga fita. Yawwa, to ya danganta ga inda kake so ka ajiye. So abu na gaba da za mu yi shi ne muna so za mu yi menene, za mu yi rubutu a Ado ya dinga bayyana. To sai ka zo ka taɓa inda aka saka add text. Add text misali za ka iya zuwa inda aka saka text. Farko za ka zo inda aka saka text. Idan ka zo inda aka saka text sai ka zo ka taɓa inda aka sa add text. Idan ka taɓa shi kamar haka, to kun gani zai nuna maka inda za ka yi rubutu kamar misali gashi nan sai ka saka Ado misali sai ka saka waɗannan. In ka saka yanzu za ka zo ka saka template ɗin da kake so bidiyon a rubutun ya dinga bayyana. Gashi misali kana so ka saka wannan wanda kake so ka sa. To yanzu za ka iya rage wannan ɗinsa yanda kake so. Kun gani? Yawwa, wannan hanyar ita ce. Yawwa, to sai ka zo
tunda kaga za a maimaita sai ka danna shi ka duplicate ɗinsa sai ka kawo shi daidai gurin inda yake shi ma sai ka danne shi sai ka dawo da shi daidai inda zai ƙara bayyana. Shi ma wannan sai ka zo sai ka danna duplicate sai ka zo ka jawo shi daidai da inda wannan. Yawwa to kun gani? Ado za ta sa kai nake so, to sai ka danna duplicate sai ka yanke shi na sama ɗin sai ka danna split sai ka goge misali. Shi ma wannan sai ka dawo sai ka danne shi sai ka kawo shi nan. Sai ka daidaita daidai gurin sai ka yi duplicate sai ka yanke nan sai ka yanke wannan ɗin shi ma sai ka danna split sai ka goge wannan ɗin sai ka zo sai ka dawo da shi daidai da wannan misali. Bari ku gani, Ado kai nake so, yanzu sai ka zo za ka iya in za ka gyara text ɗin ga gurin da za ka taɓa gurin nan da na yi circle nan za ka taɓa, idan ka taɓa zai kawo ka nan gurin sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, in ka taɓa sai ka zo ka saka kai nake so misali, kai nake so. To ba za mu sa Ado ɗin ba saboda muna da Ado a can baya. To bari ku gani misali, kun gani ko? To wannan ita ce hanyar da za ka bi ka har ka yi. To yanzu za a sa Ado sannan Ado, to yanzu abin da za mu yi daga nan gurin sai ka zo sai ka taɓa wannan duplicate ɗin nan sai ka zo sai ka kawo shi daidai gurin da kake so. Yawwa to sai ka zo ka ƙara duplicate saboda kana so template ɗin su kasance iri ɗaya, wannan kuma sai ka zo ka rage shi sai ka sa sai ka dawo ka ji. Yawwa sai ka zo shi ma sai ka taɓa nan gurin sai ka zo ka saka sannu Ado, sannu Ado. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka yi wannan editing ɗin. Yawwa to yanzu za a ce mai kyawun idanu, shi fa Adon kenan. Sai ka zo sai ka taɓa duplicate sai ka yanke wannan ɗin. Yawwa sai ka yanke shi sai ka dawo shi ma ka taɓa shi sai ka goge. Sai ka zo ka taɓa shi wanda kake so ka gyara ɗin sai ka sa. Yawwa yanzu za mu je mu sa mai kyawun idanu sai mu taɓa nan. Yawwa. Yawwa mai kyawun saboda gurin muna so zai bamu wannan za mu iya raba shi. Yawwa to sai mu zo shi ma mu duplicate sai mu yanke na saman sai mu goge wanda ba ma so, inda ba ma so sai mu bar inda muke so. Za mu sa idanu shi ma sai mu taɓa gyara, idan muka taɓa shi sai mu taɓa rubutun sai mu zo sai mu taɓa inda za mu sa idanu sai mu saka idanu. To kun gani wannan ita ce hanyar da za ku bi ku yi kalan wannan. Kun gani? So wannan ita ce hanyar da za ku bi ku dinga yin kalan wannan template ɗin idan kuna so, ko waƙa ma kai idan hoton saurayinki ko hoton budurwanka kake so ka sa, kawai abin da za ka yi sai ka zo sai ka taɓa shi background ɗin naka. Sai in ka taɓa background ɗin sai ka zo ka duba inda aka saka reflect inda aka saka reflect nan za ka taɓa. Idan ka taɓa tunda hoto za ka saka sai ka taɓa picture. A ce wannan ita ce budurwata sai in zo sai in sa ta. Yawwa idan na tashi sai in buɗe hoton ya fita sosai yadda za ta bayyana. So misali a ce gashi nan a ce ita ce Ado.
Wannan ita ce hanyar da za ku bi ku kalan wannan video lyrics ɗin. Idan ka gama kawai abin da za ka yi sai ka taɓa nan gurin shine za ka yi exporting. Idan ka yi export sai ka yi posting ɗin abinka shikenan.